Haila wani jini ne da mahaifa take sakinsa ya fita ta gaban mace a lokacin da ta balaga, wanda yake zama al'ada a gare ta a waɗansu lokuta sanannu. Don hikimar yiwuwar karɓar ciki, ana ƙirga zubar jinin al'ada a matsayin jinin haila ne idan ya kai kwana ɗaya da yini ɗaya yana zuba. Amma waɗansu malaman suna ganin komai ƙarancin lokacin zuwansa da ɗaukewarsa za a ɗauke shi a matsayin jinin haila. Amma zuwansa na abin da bai kai kwana ɗaya da wuni ba ya danganci harkar ibada ne kawai. Ma'ana daga ya zo ya ɗauke, to dole mace ta yi wanka, sannan idan lokacin azumi ne to azuminta ya karye. Amma abin da ya shafi idda ko istibra'i, dole ne ya kai kwana da wuni kafin a ƙirga shi a matsayin jinin da idda ka iya ƙarewa da samuwarsa. Jinin al'ada jini ne da yake fita da karan kansa daga gaban mace da a al'adance za ta iya ɗaukar ciki ba tare da ya wuce kwanaki 15 ba. Wannan shi ake kira da jinin al'ada da aka ce jini ne da yake fita da kansa. Kenan idan ya zamana ba da kansa ya fita ba, kamar a ce cinnaka ya cije ta a gaba ko kunama ta harbe ta sai jini ya ɓalle mata, to wannan bai zama jinin al'ada ba. Da aka ce ta gaba, kenan idan ya fita ta dubura ko ta hanci, wannan bai zama jinin al'ada ba. Da aka ce wacce a al'adance za ta iya ɗaukar ciki, kenan idan ya fita daga wacce a al'adance ba za ta iya ɗaukar ciki ba saboda yarinta ko girma, to wannan shi ma bai zama jinin al'ada ba. Amma da aka ce ba tare da ya wuce kwanaki 15 ba, kenan idan ya wuce kwanaki 15 to bai zama kuma jinin al'ada ba. Waɗannan nau'uka uku da aka ce ba za su zama jinin al'ada ba, kenan hukuncin jinin al'ada bai hau kansu ba, za su yi sallah domin jinin ciwo ne sai a nemi magani. Mafi ƙarancinsa, malamai sun ƙara juna sani kan mafi ƙarancin jinin al'ada. Mafi ƙarancinsa shine ɗigo ɗaya, kenan idan ya ɗiga sannan ya ɗauke shi kenan ta yi al'ada kuma ta ɗauke. Mafi yawan kwanakin jinin al'ada shine kwanaki 15, kenan idan ya wuce haka to bai zama jinin al'ada ba muddin ba ciki take da shi ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shafi namu na mata da halayensu domin jin yadda abubuwa suke tafiya a wannan shafi da ya danganci mata da halayensu da kuma ɗabi'unsu. Yanzu a daidai wannan lokaci zan tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin wasu daga cikin abin da suka shafi mata. Na gode.